kar ka yi fatan maƙiyanka su makance, domin idan suka makance, da wane idanu za su kalli ci gabanka. Haka kuma, kar ka yi fatan maƙiyinka ya kuturce, domin idan ya kuturce, da wane yatsu zai rinka karɓar kyauta daga gurinka. Na rantse da Allah, maƙiyinka bai isa ya cutar da kai ba, sai in har kai ne ka cutar da kanka. Me nake nufi da haka? Abin da nake nufi shine, ko me kake a rayuwar nan, ka dage a kansa, ka ɗauke shi da daraja. Ta yiwu shi ne ya sa maƙiyi yake ƙinka kuma ya tsane ka. Sannan ka roƙi Allah ya taimake ka, kuma ka roƙi Allah ya baka kariya. Idan ka yi haka, ka haɗa ƙarfi da ƙarfe kenan, wato, ka haɗa ƙarfin da ba wani maƙiyin da ya isa ya karya shi. Domin Allah ba zai bari a karya wannan shirin naka ba. Ina maku fatan alkhairi. Ni ne naku, Sanusi Yahuza. A huta lafiya.